Barka da zuwa AsaFlix TV. A yau za mu kawo muku wani labari na mamaki da tausayi. Ko kun san cewa likitan da ya fara gano cewa wanke hannu na kariya daga yaɗa cututtuka an wurga shi a cikin asibitin Mahaukata saboda ana tunanin abin da ya kawo ba haka ba ne. Shi ne likita na farko da ya fara gano alfanun wanke hannu a likitance a ƙarni na 19. A 1847 abu mai sauƙi ne mace ta haihu wurin haihuwa ko bayan ta haihu saboda wata cuta da ke yaɗuwa da ake kira childbed fever. Lokacin da yake aiki a ɓangaren ansa haihuwa Vienna, Austria, St. Louis ya gano cewa waɗanda likitoci suka karɓa ko ɗaliban likitanci sun fi saurin mutuwa bisa ga waɗanda ungozoma suka karɓi haihuwansu. Har waɗansu suna tunanin gwamma su haihu a bakin titi da su zo cikin asibiti saboda wannan annoba ta childbed fever. A lokacin ne St. Louis ya yi tunanin cewa likitocin da suka fito ɗakin da ke ta'ammali da gawa kafin su zo wurin mata masu ciki, wanke hannu zai sa ba za su yaɗa cutar da ke tare da su ba. A lokacin mutuwar mata masu ciki ya ragu daga kashi 18 zuwa kashi 2, kamar dai yadda yake a wurin ungozoma. Sannan lokacin da aka fara wanke kayayyakin da ake amfani da su a asibiti, mutuwan ta ragu zuwa kashi 1. St. Louis ya gabatar da wanke hannu da chlorinated lime solution. Sai dai kash, manyan likitoci da ke asibiti ba su gamsu cewa likitoci suke yaɗa cututtukan zuwa ga mata ba. Suka ƙyale shi, suka yi banza da shi har ta kai ga an kore shi a asibiti saboda dalili na siyasa. An nuna mai tsana a cikin 'yan uwan shi likitoci har ta kai dole ya bar garin Vienna ya koma garin Budapest. St. Louis ya sa damuwa sosai a zuciyar shi na rashin gamsar da 'yan uwan shi likitoci akan wannan tunanin nashi. Ya fara rubuta wasiƙu cikin ɓacin rai yana aika ma likitocin ansa haihuwa na Turai. A wani lokacin ma sai ya rinka ɗaura masa alhakin cewa su ke kisan kai. Na kusa da shi, hatta matar shi ta fara tunanin ya fara fita daga hayyacin shi. A 1865, bayan shekara 20 da yin ficen shi, sai aka kai shi gidan mahaukata. Ya mutu yana shekara 47 da haihuwa. Sannan abin da ya kawo mutuwan shi ciwo ne da ya ji a hannun shi na dama sakamakon raunin da ya ji kafin ya samu wannan lalurar. Sai dai wasu sun ce ya mutu ne bayan kwana 14 sakamakon dukan da ya sha daga masu gadin shi a gidan mahaukata. Koyarwar St. Louis ya samu ɗaukaka bayan shekaru kaɗan daga mutuwar shi. Bayan dogon bincike daga Louis Pasteur, Robert Koch da Joseph Lister sun gabatar da dogon bincike akan cututtuka da abubuwan da ke goge su. A halin yanzu St. Louis ya samu ɗaukaka a duniya bayan mutuwar shi, sannan an gano cewa binciken da ya kan gaskiya yake kan daidai yake. Hatta kai an buɗe St. Louis University a ƙasar Hungary wanda aka yi ta domin sunan shi. St. Louis ya samu tagomashi akan jagoran abubuwan da ke wanke cututtuka. A 2008 an gabatar da hoton St. Louis a cikin hoton ƙwandala na ƙasar Austria. Haka rayuwar St. Louis ta kasance. Ina mai jan hankalinmu idan mun fara yin wani abu muna tunanin abu ne mai kyau, muna da hujjoji a kan shi, mu ci gaba, kan bakin mutane ko abin mutane ya karya ma gwiwanka, ka ci gaba da ƙoƙarinka akan abin da haka yi. Bayan wani lokaci al'umman za su fahimci cewa kan gaskiya ke kan daidai kake. Na gode, barkanku da zuwa shafina na AsaFlix TV. Kar ku manta ku yi subscribing.